Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. Babban malamin ɗariƙar Tijjaniya ya tura wasu saƙonnin tambayoyi zuwa ga Malam Lawan Turayam Izala da sauran dukkanin malaman Izala, inda ya nemi lalle su fito su bashi wa amsar wa'annan tambayoyi. Idan aka bashi amsar wa'annan tambayoyi, ya yi alƙawarin duk wani malamin Izala da ya bashi wannan amsa ta tambaya, ya yi alƙawarin zai bashi kyautar naira miliyan 1 a game da yacce sai ake ganin ba su 'yan Izala ba sa karantar da wasu littattafan na manyan shehunan malaman su irin su Ibn Taymiyyah da su Ibn al-Qayyim da sauransu. In Allah yadda ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Taskiya TV don jin wannan tambayoyi da aka aika. Billahi la ilaha illa huwa, in ka kawo zan baka miliyan 1. Ina so ka kawo min wata makaranta ko wani masallaci na salafiya ko na izala inda ake karanta da uqudud durriya, littafin uqudud durriya na almajirin a Ibn Taymiyyah din nan. Ka gaya min wani masallaci ko wata makaranta ko wani shafin Facebook ko TikTok ko WhatsApp inda aka sa littafin uqudud durriya ake karantar da al'umma, ake wayewa da mutane kai littafin. Me yasa ba karanta wa jama'a? Ok, saboda a cikinsa akwai maganganu wanda suka yi kama da na 'yan ɗariƙu, shi ne sa ba karanta da littafin. Akwai karamomin waliyai Ibn Taymiyyah, akwai karamomin shehunanku, akwai abubuwa a ciki na karamomi, irin yadda ake shan ruwan gawa, irin yadda ake cinye ganyen magarya, irin yadda ake yi Ibn Taymiyyah kiss mata da maza, irin yadda ake zo ake neman albarkar yadda ake zo ake neman albarkar Ibn Taymiyyah a cikin kabarinsa. Saboda akwai irin wannan abubuwan da kuke zargin dariƙa suna yi, kuma malamin ku ana musu, shine sa ba karanta da littafin da yake da uqudud durriya. Sannan akwai littafin iqtida'us siratal mustaqim, shi ma littafin ga gaya min wani masallaci ko wata makaranta ko wani shafi ko wani mumbarin wa'azi inda kuke karantar da iqtida'us siratal mustaqim. Lawan Turayam da kai nake, inda wani dan izala ko dan salafiya yake karantar da iqtida'us siratal mustaqim da uqudud durriya, ka gaya min masallacin ko kuma ka gaya min makarantar ko ka gaya min shafin inda zan je na gani. Idan akwai masallacin ka gaya min sunan masallacin da unguwar da masallacin yake. Sannan idan ana karantar da uqudud durriya ko iqtida'us siratal mustaqim, a wannan babi ake a yanzu a cikin uqudud durriya? A cikin iqtida'us siratal a babi na nawa ake a yanzu, a shafi na nawa in ana karantar da waɗannan littafai naku? Ok, saboda littafan sun yi kama da abubuwan da kuke zargin mu ko akwai a cikin littafan mu, saboda littafanku su akwai wannan abubuwan a cikin littafanku, shi ne sa kuma kuka ɓoye ba ku karantar da mutanenku. To ku almajiran, don Allah almajiran Lawan Turayam da almajiran duk wani ɗan salafiya, don Allah duk lokacin da wani malamin salafiya ya zo yana cika muku baki, ku ce wani ana kira shi garkuwa su musu kunni ya yi mana gori ya ce wai kuma ƴan izala kuma ƴan salafiya ba ku karantar da uqudud durriya, ba ku karantar da iqtida'us siratal mustaqim, ba ku karantar da majmu'ul fatawa ta Ibn Taymiyyah. Ya ce idan kun isa ku sa littafin majmu'ul fatawa ku karantar da al'umma wannan littafin, ko a masallaci ko a wata makaranta ko a wani shafin Facebook ko na TikTok ko na WhatsApp, in kun isa. Wannan sako ne na baku almajirai, ku gaya wa malamanku. Da haka ba tsan tsawaita ba, na sama miliyan 1, in dai ka kawo wannan to billahi la ilaha illa huwa ka ci naira miliyan 1 tawa Lawan Turayam. Ashe kenan kuma kuna da littafin da kuke boyewa, saboda me akwai maganganun da suke ciki wanda suke kama da littafan da ku kuke zargin wai ba ma iya karantarwa, alhalin muna karantarwa. Kuma gashi na baka sunan malaman da ke karantar da su, wanda kuma kowa ya san su suna karantar da su. Da haka nan ina nan jiran Lawan Turayam, na ƙara maka wannan. Muna nan muna jiran makarantar da ake karantar da uqudud durriya ko iqtida'us siratal mustaqim ko kuma majmu'ul fatawa na Ibn Taymiyyah. Muna neman wannan makaranta ko kuma wani shafi na intanet inda wani malami ya sa wani littafai yake karantar da almajirai. Ina neman wannan. Idan ko babu, to kenan kai baka gyara gida ba, baka faɗi sharrin da ke cikin gidanku ba, shine kake tsallakowa ka tafi wani gida.
to alhamdulillah ba zan tsawaita ba. Aya da hadisi malamin sun riga sun sallame ku, sun babba ku, sun sha har goran, an yi goran sallah wajen kwana 7 ana sai abul fatahi na yi. Gari ya yi kyau, ƙasa ta yi tsit malam, albarka ta sauka alhamdulillah. Amma wannan tambayoyin shi ne sanin ɗan dawa ma da su, saboda kila ba maki a sako ya same ka, kuma na tabbatar da sako zai same ka alhamdulillah. Ba ma uku da duriya mana tabbata babu wani ɗan salafiya ma da ke karanta radul azhan. Wallahi a ce ga wani ɗan salafiya, sai dai ba ƙauye ne na can cikin ƙauyen ƙayau, amma yan salafiya da cikin birni su sa maka radul azhan a gaba wai su karanta ma wannan ai suna ganin ma ai sun ci baya ne, littafin malamin su ne, amma wai sai ƙaryar ai Sheikh Abubakar Muhammadu kuma namu ne, malamin mu ne, uban mu ne, kakan mu ne. Me yasa baka karanta littafin shi? Me yasa kana tafsiri baka dauko littafin sa ka aje ka karanta in ka san abin kirki a ciki? Babban malamin ɗariƙar Tijjaniya kenan Sheikh Sunusi Kunni a yayin da ya wurga wa'annan tambayoyi zuwa ga Malam Tarayum da sauran malaman Izala a game da wasu littattafai su Al-Uqudud Durriya da sauransu na manya-manyan shehunan malaman Izala da ba sa karantarwa, inda ya buƙaci a gaya musu wani wata makaranta ta Izala da take koyar da wa'annan littattafai. In dai an gaya masu wannan tambayoyi ma'annan makarantu kuma ta tabbata ana koyarwa, duk wanda ya kawo masa to ya yi alkawarin zai ba da naira miliyan 1. Sai da Allah a daure a yi sharing ɗin wannan saƙo zuwa sassa daban-daban, ko za a dace a samu inda ake yin wannan, ake karantar da wa'annan littattafai. A zama tare da mu a wannan tasha ta Taskiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.